mun yi wannan ko Aisar muka ce za mu yi wani website sunansa Fatabayyanu. Shi amfaninsa shine tantance labaran ƙarya waɗanda ba su tabbata ba. Musamman a wannan zamani labaran ƙarya sun yawa, sun mamaye social media. Kuma yanzu da yake an samu wata fitina cewa ana ba da kuɗi ga waɗanda suka yi trending, da waɗanda suka samu likers, da waɗanda suka samu subscribers, da za su samu kuɗi da yawa, to kowa sai ya tunanin tunda mu dai mutane me za a ja hankalinsu da shi. Sai kowa ke ta fito da abubuwa, ake ta ƙarerayi. Da ƙarerayin aka ga sun daina ci, sai a koma kan AI. Sai a ce wa AI ga wata magana, muna son ka aro mana sautin wane a karanta magana da sautinsa, ko muna son ka ƙirƙiri hotonsa yana magana a ɗora akan sautin a saki a matsayin shi ya faɗa. Bisa nan gaba da bidiyo da audio da rubutu duk ba za su zama shaida ba. So da za a iya rubuta ƙarya a ce wane ne, za a iya yin sauti na ƙarya a ce wane ne, za a iya yin hoto na ƙarya a ce wane ne, za a iya yin bidiyo na ƙarya a ce wane ne. Sannan in ma ba a samu na ƙaryan ba, za a iya yanke farkon naka a yanke ƙarshen naka a jona a edit a fitar da wani abu. Ko ba a yi duk? Dama na gaya muku da ce za a zo nan gaba da in dai abu ba kai ka ji da kunnanka ba, kaka yadda. In dai ba kai ka ji da kunnanka a gurin mai faɗa ba, kana zaune, to komai aka kawo maka recording na audio ko na video, to kaka yadda sai ka bincike. Ana tazwir, ana rage farko, ana rage ƙarshe, ana ɗorawa, ana ƙirƙirar sauti, ana ƙirƙirar hoto, ana ƙirƙirar bidiyo. Yanzu wani ya ga dama sai ya maka bidiyon da kawai zai aje hotonka sai ya ce wannan ina son mata uku zo su rungume shi. Ko ya ga matan sun fito kana dariya sun rungume ka suna maka kiss. Ko baka san su ba san ka ba taɓa haɗuwa ba. AI ana wannan. Da wannan AI din ma fa wanda ba a biya bane. Irin na gama gari ne. Idan ka samu strong din wanda ake biya mai ƙarfin na kuɗi, wallahi sai ya maka fiye da haka. Akwai wanda yake gaya mana an gayyaci wani malami ya lacca a Amurka, sai zo bai samu damar zuwa ba, wani markas. To ɗansa yana karanta harkar kwamfuta sai ya ce baba laccar da ka rubuta turo min ita. Sai ya tura masa ita a rubuce, sai ya ƙirƙiri uban aka sa shi a jikin sikirin ɗin wajen taron, ya zauna akan kujera sai ya ce wa AI ina son ya karanta wannan takardar da sautinsa. Shikenan kawai sai ya kama karatu, sai gashi a zaune a cikin sikirin, jama'a suna kallon sa yana gabatar da lacca kuma yana gida shi ma yana kallo. Ba shi bane. Ko kun sai yanzu an fara tunanin yadda za a kirkiri wasu mutane da za su yi wasu harkoki. Kamar misali a ce 'yan majalisa, ba sai an je majalisar ƙasa ba, za a iya kowa ya zaunar da wani akan kujerarsa ya zama cewa daga nan ake majalisar. An yi mace ma da za ka siyi mace ka aje ta a gida, duk abin da kake so za ta yi ma. An yi ma'aikaci, za ka siyi ma'aikaci robot ka aje shi a gida ya maka wanke-wanke, ya maka girki, ya maka kwalliya, ya maka kaza. Akwai mai yin noma ma, robot za ka siyo kwaya ɗaya sai ya maka noma, ya nome maka gonan. Akwai kwaya ɗaya wanda zai maka aiki a gida, ya maka aiki a kaza. An yi ma yanzu ana da gazatan nan gaba dukkan subject ɗin da ake a jami'a da karatun jami'a kusan kaso 75 zai rushe. Domin yanzu ka zo kace kasa shiga wani strong AI din, kace ni ɗalibi ne ina son koyi turanci, ina son ka kirkira min manhaja na koyon turanci da malami da tambaya da komai, zai kirkira maka manhaja haka zama bature. Ba ko kwaban ka ba aji ko ba makara ko ba da maki ko ba asara. To ta hira kana yi yana gyara maka haka zama baturen gaske. Zaka ce ina da fili 50 by 50. Ina son gida 3 bedroom da bandaki da kitchen da kaza da kaza, zana min AI sai zana maka, gaya min cost din abin da zai ci na bulo da dutse da siminti da bulo da kudin da za ka kashe, ya rubuta ya kai printing kawai ka je ka gabatar. Yanzu ba sai irin wannan sana'an nan gaba ba sai dai su kama wani abin ba. Allah kuna ga abin gama wasa, tafiya yake kaɗan ana shigo da abubuwa. To nan gaba ɗan adam zai zama bai da aikin yi, bai da aiki
bai da sana'a bai da hanyar samun kuɗi saboda an kirkiri injinan duk da za su yi waɗannan ayyukan. To daga nan sai kiyayya da gaba da fitina da tashin hankali ya yawa tsakanin jama'a saboda an kakkashe hanyoyin sana'a, an kakkashe hanyoyin ilimi, an kakkashe hanyoyin koyo. Duk hanyoyin koyo sun zama kowa ma zai iya koya a hannunsa. To ina wani wake bukatar wani malami, wake bukatar sai ya je wata makaranta gashi akan tafin hannunka. Dama malamin shi ma a littafi zai karanto, wato an ɗau littafin malamin an saka ma nan research zai yi ga me research din nan. Malamin jami'a me yake yi ne? Abu uku fa yake yi: teaching, research, community service. To ga sa hannunka. Na kewa ɗalibi learning, research, character, ga sa hannunka. Su kake ake duba a baka sakamako. A ce learning ɗinka ya yi kyau, research ɗinka ya yi kyau, character ɗinka ta yi kyau, in gwa digiri, in gwa PhD, in gwa masters, in gwa professor. To sai aka waye gari yanzu waɗannan duk ana yin su available. Daga giga ka guda ɗaya sai ka shiga duka waɗannan abubuwa. Karatun da yanzu tajawidi ma yanzu da kake gani an kirkiri wani fasaha da zaka zo ka karanta aya ce maka ka saba can, kayi tafsiri a can, kayi tafsiri a can, kayi gunna a can, kayi kaza kayi kaza. To da ka malamin ka yanzu da koya maka karatu kyauta, tartil. Duniya ina ta dosa. An doshi wani guri aka rama